Allah ka kare mu da jarabta. Shi yasa ya ku mutanen Nijar, ya ku yawayen mu mutanen Anzur, duniya ya girgiza saboda jarabta da ya shigo gare ku. Garin Anzur gari ne mai albarka saboda sunna sansana cikin wannan gari. Garin Anzur ya yi amayo manya-manyan mawadata duniya gaba daya, kuma arzikinsu na taimakon sunnan annabi Muhammad. Wa'anda ke nan Ghana suna taimakon sunnan manzan Allah, in ka gansu ka ga mabiyan sunnan manzan Allah. Wa'anda ke Togo in ka gansu ka ga mabiyan sunnan manzan Allah. Wa'anda ke Najeriya in ka gansu ka ga mabiyan sunnan manzan Allah. Wanga imani da kuka yi da tsoron Allah da jihadi, dole Allah ya girgiza kasan Anzur. Dole sai Allah ya jarrabe ku yi imani da wannan jarabta, ku rungumi wannan kaddara, ku yi addu'a mu taimake ku kuma da addu'a, sai Allah ya kara muku dukiya da daraja da albarka duniya, kiyama kuma ku je ku samu gidan aljanna. Wayanda suka bar wannan gari a cikin jama'a mu na Anzur suka yi zama da shugaban kasar Nijar Bazoum. Wasu sun bar Ghana, wasu sun bar Togo, wasu daga Najeriya aka hadu daga Nijar aka zamna da shugaban kasa Bazoum. Aka tantance, aka tattauna, jarabta ne ya zo, amma Allah ya mai da shi matatakala, hanyar da za ku bi ku zamna da shugaban kasar Nijar. Alhamdulillah, yau kura na kwanta kadan-kadan. Allah mu roke ka saukar da aminci da walwala da zaman lafiya a cikin garin Nijar da kuma kasan Anzur. Ban ji kun ci amin ba. Allah ka saukar da zaman lafiya a cikin Anzur. Allah ka saukar da kwanciyar hankali a kasan Anzur. Mawadatan kasa Anzur na Ghana, na Togo, na Nijar, na duniya gaba daya, Allah ka kara musu arziki. Allah ka kara musu arziki. Allah masu dukiya ne masu taimakon sunnanka, Allah ka taimake su, Allah ka agaza musu, Allah ka tausaya musu. Kai Nijar wannan kasa na ainihin Anzur ta amayo manya-manyan malamai wanda in ka gansu ka san maluma ne, ga mawadata ga maluma, san mabiyan sunnan manzo Allah. Allah ka taimake garin Anzur, Allah ka taimake su. Allah mu roke ka wanga jarabta da suka shiga, Allah ka nuna musu bayansa. Allah mu roke ka duk makiya da ke neman ya ga bayan wannan kasa, Allah mu roke ka duk inda yake, Allah ka saukar da bala'i iri-iri a kansu. Allah in masu kudi ne ka talauta su, Allah in masu hikima ne ka kwace hikima hannunsu, in masu mulki ne kwace mulki. Allah mun roke ka, Allah ka ba su zaman lafiya, ka ba kasan Nijar gaba ne zaman lafiya. Bazoum shugaban kasan Nijar, idan ka shiga cikin alkur'ani in baka sani ba bari a karanta ma alkur'ani. Allah ce wa laqad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathal fa aba aktharu an-nasi illa kufura. In kana da mulki an karanta ma alkur'ani, akwai wayanda suka yi mulki da yafi mulkinka. In kana da talauci an karanta ma alkur'ani, akwai wayanda suka fi ka talauci duniya. In kana da ilimi, akwai wayanda Allah ya taba ba su ilimi da iliminsu sun karantar da annabawa da kansu. Ko mai kake da shi, akwai wasu da suka fi ka shi a cikin alkur'ani. In kai takaddari ne, an yi takaddarai da suka fi karfinka. In kai mai tausayi ne, an yi masu tausayi da suka fi karfinka. Ta haka ka yi wa'azi da wayancan mutane da suka shuɗe, ka yi mulki kasan Nijar da amana da gaskiya, Allah zai taimake ka har ka gama cikin wannan ofis. Allah ya ba Bazoum hikima da imani, ya ji tsoron Allah cikin kasar Nijar, ya yi mulkinsa yadda Allah ke so, Allah kuma ya taimake shi. Allah ka taimake shi, Allah ka taimake shi. Allah mun roke ka, Allah ka taimake shi. Ka sa Anzur Allah saukar da aminci da zaman lafiya. Ainihin yan wayanmu waɗanda jarabtar ya shafe su, ya shafi arzikinsu, ya shafi al'ummarsu, Allah ka ba su zaman lafiya.
Allah ka ba su kwanciyar hankali, Allah ka ba su kwanciyar hankali. Sauran kasashen musulmi gaba daya inda akwai tashi hankali, kasan Mali na kusa da Niger, su ma suna cikin irin wannan matsala. Allah ka yaye musu, Allah ka yaye musu, Allah mun roke ka, Allah ka yaye musu duk inda